Salamu alaikum. Watan akwai wani kuskure da naga mutanenmu suke yi kuma naga cewa ya kamata mu yi magana a kan shi. So da yawa za ka ga samari har da yara samari za ka ga mutum yana ɗaukar hoto ko bidiyo za ka ga ana haka da yatsu. Duk da yake ni na yi haka da bayan yatsuna ne idan kun kula. Wata abin da nake so in ce a nan shine wannan yatsun naka da kake zuwa ka nuna gaban yatsunka kai kana ganin kamar cewa wani birnanci ne. Zamani ya zo da mutum zai iya amfani da AI ko kuma wasu technologies ya ɗauki fingerprint ɗin yatsunka don haka idan kana amfani da fingerprint irin online domin buɗe wasu bank ɗinka ko wasu abubuwan mutum zai iya amfani da wannan in yayi printing ɗin fingerprint ɗin ya je ya amfani da shi ya yi accessing ɗin account ɗinka ko kuma alal misali a ce mutum ya saci wayanka sai ya kasance yana da irin wannan kuma kai ka yi amfani da fingerprint ne zai iya zuwa ya yi amfani da shi ya buɗe wayanka. Don haka mu yi hankali mu san abubuwan da ya kamata mu riƙa yi a hotuna ko a bidiyo. Kamar yadda Hausa ake cewa idan kunni ya ji gangar jiki ta tsira. Allah Ubangiji ya tsare mu sai kuma wani lokaci. Assalamu alaikum.